Allah mai halitta, yadda wata jarumar Kannywood wato UMMA SHEHU take kama da wata yarta, har ma ta kai ga cewa idan suka fito bidiyo da kaya iri ɗaya ba a iya gane su. Ikon Allah. Masu sauraron mu kar da dai ku manta kuna cikin babbar tashar tamu ta labarai, sai ku dangwala mana subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci.